Ke ma ɗiga nan da ita cikakkiyar karuwa ce ai a saken kike. To, tun da a sake nake a gidan ubanki nake yaki abin da za ki. Inaniya banza jaka kayya. Kakina cikakkiyar karya? Kakina cikakkiyar karya? Karya mara. Duk wani mugun abu ya gaya maka. Wallahi Allah na gaya miki ko kamar inda uwar ta taɓa sauran mutane a gaba. Ni wallahi na sha arziki. Ko da ubanki kike zauna a nan. Ana ƙarfin jiyan karuwanci. Karuwa da ke kawai. Kuma ai karuwa ce da ita ba kenan. Karfa ki ajiye wuka karfa. Allah ta yanka ni dan kutumar ubanki da na Karfa. yanka ni dan kutumar dan Allah sallara miki ba. Dan ubanki tunda ubanki ya ajiye dukiya yanka. Ya ba ka kace na. Ya ajiye. To yanka ni. Ya ajiye na ce yanka in kin cika cikin ubanki da ubanki ba a da aka yoki ba ki yanka ni. Ke ma dan kin cika cikin uwarki dan ubanki ka ƙara fara min ruwa. Kin san Allah dan kuma gura ubanki Allah yana kaɗe ki da wannan wukan dan ubanki. Ke ko in ba a da aka cikin ki ba ki yanka ni. Ke ko dan uwarki in ba a da wata ma aka cikin ki ba ki je ki ɗauko ruwan ki kuma yanzu. Kin ji? Ki je ki ɗauko na ce. Dan durin ubanki ki je Dan kuma gura ubanki ke kin san Allah in ba na kaɗe ki ba dan kin san Allah ki zo ki yanka ni. Ku kuwa kuna da tunani ku kuwa da ubanki ki zo ki yanka ni. in ba hauka ba ya za a ce ina yanka tuwo jibi inda ta watso min ruwa daga ita ta fara waje. Kuma ga ba fa nake yi a nan gurin amma ba ka ɗaiɗai ta ce asara. Ku kalli duniyan nan na take gaskiya. Ku kalli duniyan nan. Ku kalli duniyan nan. Ku ta watso min ruwa sai kyale ta tafi ban. Ku kalli duniyan nan. Ina ruwa ita kofar ɗakin ta a nan gurin. Dan ku kuma bura uwanki Wanki ya ci ruwa ruwa ku ba ni ku gani. wanki ya ci kuma Ki zuba min ruwa na ki zuba min ruwa ki bari Allah in ba ki zuba min ruwa ba ki rena uwanki kan dan bara dan bura uwanki. Ku ne da hankali ku da kanku. Dan ku kuma ta durin Allah uwanki ki zuba kada ki zuba ubanki ya ci. Rafkatu ki zo ki dauke danki ka amake ni. ruwa dan durin Dan ubanki. ka bura ubanki ya Dan ku kuma bura uwanki. Wai a samu tsabga mana a zane su. Ku samu tsabga a zane su mana wai tunda sun ki rabuwa. Dan durin uwanki ki kara zuba ya mu. Dan Allah ba ki da A'a, ku tsaya, zan faɗi gaskiya. Kun gane? Ku tsaya ku ji. Gaskiya, kun gane? yanzu wannan ba ruwa bane a jikina kula. Ruwan nan dai tun farko Ruwan ta zubo ruwa ne he zuba a kafarta. Ita ma he zuba mata. Na fa kawai da ta juyo. Ai da rakodin a ciki ma an ƙarya ne. Kowa da ya zuba kowa ruwa. Ba kare bin da mu. Kowa ya zuba kowa ruwa. Masifa kike ji Allah na fiti. Ƙara zuba min ruwa na ci a nan gurin. Dan ku kuma kinga dan ba mu Wai mata ma hika ce maza. Wai a samu karan Allah gwanda a zazzane su. Ruwa dai kowa ya watsa kowa ruwa. gaskiya nake gaya muku. Duniyan nan ba ta nan yadda ta gama gaskiya gaskiya na nan ke muku ga ya wai a kashe ki ai ba batun kisa ba. Duk wanda aka tsara hakura. Duk wanda aka tsara hakura. da kine ganin kaman Kai ba dubi ne? wani